baka hulan nan. Nagode, nagode. PDP. Kai na baka matana a gida in ka je ka dauke ta. To. PDP. Ka je ka dau matana a gida. Allah. A bari. To. Bari, nagode hulan Ni mata ba da mata. bari ta kai tama. Idan akan PDP ne ba abun da ba zan iya ba. Wannan ajanda ne garanti na faɗa ma na baka matana a gida in ka je ka dauke ta. Nagode, nagode. Wannan na baka. Nagode. Da akwai littafi ma zan ma sai in baka. Saboda tsaro na baka matana a gida. Akan PDP ba abun da ba zan iya ba. Ya PDP. PDP ba ka PDP. PDP ka ce. PDP. Ya PDP. Gashi wannan takalmin 10,000 na Ya siya. PDP. PDP Ya PDP. gashi Ya PDP. Ya PDP. gashi Ya PDP. na baka yaro na. Ya Bari PDP. fara baka wando na. Wallahi sai na baka. To. Ba ka ce. PDP ba ka ce to ga yaron nan. To. To.